Oh, masha Allah, kai mai kallo na zan so ka tsaya mu kalli wannan bidiyon malamin na sako ne mai mahimmanci a cikin wannan bidiyon wanda na sani ka sani sai dai tunatar amma baka sani ba to yau ka sani ko saurara ku Allah ya samu dace Allah hada mu da ladan da ke cikin wannan sharing din bidiyon da kuma yin reposting da saurara wanda za ka yi Allah hada mu da kai yanzu kun ga ya rage mana saura kwana daya karamar sallah ko saura kwana biyu yana da kyau mu yi bayani dangane da wata nau'i ta zakka ita ce zakatul fitri musamman zakatul fitri ta zama kamar ainihin wato gadon gargajiya a cikin musulmi saboda duk inda ka je ka samu musulmi alhamdulillahi suna yin zakafi da kai da gwargwadon iko sai dai akwai buƙatar a gane menene asalin sunna game da zakafi da kai menene kuma abubuwan da suka shigo waɗanda kurakurai ne kuma tunda muna fuskantar sallar idi waɗannan ayoyi kuma dama suna cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-sala yana daga cikin iqamatus salati halarta sallar idi yana daga ciki domin ba ainihin sallolin farilla ne kadai wannan ayar take magana ba wato Allah yana siffanta muminai ne a cikin ayar to duk wata sallah da shari'a ta nemi ka tsai da ita wannan sallah dole ce ko ba dole ba ta shigo cikin karkashin wannan aya wadda in kai wannan sallah wannan sifa za ta tabbata gare ka a karkashin haka jama'a ita zakafi da kai gaskiya farilla ce wajibi ce da nassin hadisi sahihi wanda ya zo ainihin a cikin sahihul bukhari da muslim lallai zakafi da kai wajibi ce farilla ce abdullahi dan umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakafi da kai ga dukkan ainihin namiji da mace yaro da babba da da bawa amma daga cikin musulmi ma'anar wannan magana ita ce idan matarka kirista ce in matarka ba yahudiya ce kai musulmi ne ba za ka yi mata zakafi da kai ba idan bawanka kafiri ne ba musulmi bane ba za ka yi mishi zakafi da kai ba to amma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu in ya kasance waɗannan mutane waɗannan al'umma matarka ƴaƴanka da dukkansu musulmi ne to zakafin da kai ta hau kansu innama abinda malamai suka kai suka komo shin tana wajaba a kansu ne ko akan wanda yake ciyar da su su malamai sun tabbatar da cewa ai tana wajaba akan kansu ne na haka matarka tana da hali ita za ta yi wa kanta zakafi da kai in ɗanka yana da hali shi zai wa kanshi zakafi da kai idan yaro ne maraya a gidanka uban shi ya bar mishi dukiya ko kuma yana da dukiya a cikin dukiyar ne za a yi wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da wallahu alam malamai ainihin sun tattauna wasu kuma sun ce a shi mai gidan ne zai yi wa ainihin dukkan waɗanda ke karkashin shi wannan zakafi da kai a ƙashin gaskiya saboda Allah zakafin da kai tana hawa kan kowa ne akan dukiyar shi wannan ita ce ingantacciyar magana ma'ana idan kana da hali za ka yi zakafin da kai matakka in tana da halin kanta za ta yi zakafin da kai to zakat tana dawowa kanka a lokacin da matakka ba ta da hali ɗanka zakkar shi za ta dawo kanka a lokacin da ba shi da hali amma in yana da hali fa a cikin dukiyar shi sai a mishi zakafin da kai ku karanta littafin fiqh zaka na ainihin malam qardawi idan jama'ar musulmi kun fahimci wannan mas'alar to ya dai tabbata babu tantama da wannan hadisi cewa zakafin da kai wajiba ce kuma wajiba ce akan musulmi yaushe take wajaba zakafin da kai tana wajaba ne da zarar musulmi ya halarci watan ramadan ya kai yayi azumin ko bai kai yayi azumin ba bari warware wannan takaddamar ita ce da a ce yau za a fara azumi wane yana nan da ran shi da lafiya ko babu lafiya sai aka waye gari kashe gari sai ya rasu idan Allah ya kai mu lokacin da za a yi zakafin da kai a wannan gidan in dai har za a yi zakafin da kai a gidan ana da hali to wannan da ya rasu 1 ga watan ramadan ko 2 ga watan ramadan to za a yi mishi zakafin da kai ina fata an gane shi din nan balagagge ne ko ba balagagge ba ne matukar ya halarci wannan wata mai albarka ko da daidai da kwana guda ne ina fata an gane wannan da a ce za a haifi yaro a daren nan na yau sai a wayi gari gobe an yi azumi wannan yaro ya halarci wannan ainihin wato albarkar watan azumi amma da za a haife shi a daren nan na yau kuma ya zama a daren nan na yau an ga wata gobe sallah to ba za a yi mishi zakafi da kai ba domin ba shi da alaka da ramadan ba dan azumi ne shi ba sallau ne ina ma'ana haka ba a haife shi cikin watan azumi ba saboda ana cewa an ga wata da almuru to watan azumi ya fita don haka ba za a yi mishi zakafi da kai ba amma in aka ce an haife shi a yau kuma an yi azumi ɗaya a gobe to an haife shi cikin daren azumi kenan don haka zakafi da kai ta hada da shi kenan idan kun fahimci wannan jama'a zakafin da kai tana hawa kan musulmi ne da halartar watan ramadan ba wai lallai da yin azumin ba ba wai lallai da kasantuwar cewa ya samu kanshi da lafiya ko da rashin lafiya ba in dai ya gilma cikin watan azumin to za a yi mishi zakafin da kai ko da ya mutu kafin sallah ya kamata musulmi su gane wannan shine abin da ya dace da sunnan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan kun fahimci wannan da kyau zakar makurar lokacin fitar da ita shine wayewar garin sallah kafin a fita sallar idi
kar ka sake a tafi sallar idi baka bada zakar da kanka ba, ko da ka auna ta ka aje ta a daki ko a kofar daki ko a shago, sai da aka dawo sallah ka bayar da ita, na'am wajabci ya sauka a kanka, sai dai kai kai asarar lada, ba za ka samu ladan zakar da kai ba, sai dai ladan sadaka gama garin sadaka, wadda gama garin sadaka ta yau da kullum bata kai ladan zakar da kai ba, bata kai ta kankara zunubai ba, bata kai ta ɗaukaka martaba da daraja ba. Ina fata an gane.